ku danna like, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A bidiyon mu zai bayani akan za ka ƙara musu sauri ta cikin developer ba tare na ce ku surutu ba. Mu shiga cikin bidiyon nan. Farko za ka shiga setting tsallaka kamar haka, ka jawo ƙasa a property telephone za ka danna, za ka jawo ƙasa noran version ne nuwa za ka danna su ke ba nan ƙarar nan yawa. To ba wannan bane na farkon nan, inda ka sa numero wannan na ƙarshe shi za ka danna su uku. Yanzu dai yanzu mu developer mu ya fito, za mu ba gano option sur developer, za ka danna, za ka yi ƙasa, za ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, za ka yi ƙasa, za ka yi ƙasa, za ka yi ƙasa, ka nuna ishak animation penetre, za ka danna, za ga yana ishak animation point, za ka mai duya to san kanti kowane ukun nan za ka da ciki. To yana ce kai minimize za gani sun duka kawai da ta ƙara sauri na komi da komi. Ma to da fatan dan bidiyon yana muku